Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. Wato auta waziri kuke ji malam, wato da kuma birekan waka da kuma Sharifi, wato wannan mun zo muku a gurguje. Wato za ku ji kaɗan daga cikin sharhin wato wa'annan mazan Kano wanda suke cikin industry a yanzu, wato wanda wa'annan jerin mawaƙa ne wanda a kaf industry musamman a arewacin Najeriya, wanda wato ana alfahari da wa'annan mawaƙa, wato a industry kaf ɗinsu babu wato wasu sahihan mawaƙa wanda suka fi wato wa'annan ƙwararrun mawaƙa iya waƙa. Wato masu sauraro barkanmu da warhaka, wato wa'annan mawaƙa sun zama wato gwarzon sabuwar shekara, wato wannan shekara wadda muke cikin ta yanzu, wato 2024. To mai sauraro idan kuna ɗaya daga cikin masoyan wato wa'annan gayu, wato Umar M Sharifi da kuma Hamisu Breaker da auta waziri wanda kuke ji a yanzu, muna so ku daure ku danna bidiyon mu alamar like, sannan ku daure ku danna mana subscribe gami da taɓa alamar ƙararrawa, wato domin haka ne za ku dinga samun shirye-shiryen da za mu ɗora. Wato yanda Breaker ya tsare wato cikin wannan sabuwar shekara, album ɗin shi ya sako wato wasu waƙoƙi zafafa masu daɗin gaske, inda ya saki wato wata zazzafar waƙa mai suna wato Iman. To mai sauraro wato shi ma M Sharif ba a bar shi a baya ba, inda ya sako wato zazzafar waƙar tashi wadda a yanzu wato tana trending, tana ɗaya daga cikin wato waƙoƙin da suke trending a yanzu. Inda wato shi ma auta waziri ba a bar shi a baya ba, inda shi ma ya sako waƙoƙin nashi wato zafafa waƙoƙi, musamman inda waƙoƙin nashi suka wato wanda kafafen sada zumunta. To mai sauraro kada ku mance sunan tashar mu Hausa 24 TV. Mun zo muku da sharhi akan wato wannan fitattun jarumi guda uku, wato wanda suna ɗaya daga cikin wato jaruman mawaƙan da suka fi kowane wato mawaƙi kuɗi, wato Umar M Sharifi da kuma Hamisu Breaker da auta waziri. Amma wasu suna cewa M Sharifi ya fi kowane mawaƙa wato kuɗi. To mai sauraro za dai ku ji a yanzu, wanda Hamisu Breaker yana ɗimbin masoya musamman a jihar Kano da kuma wato ƙasashen ƙetare, wato Nijar da su Burkina Faso. To mai sauraro kada ku manta sunan tashar mu Hausa 24 TV. Wato auta waziri wanda kuke ji a yanzu shi ma yana da tarin kuɗaɗe wanda suna da ɗimbin yawa, musamman wato inda yake kwashe daloli a wato a duk ƙarshen mako. To masu sauraro kada ku mance wato Umar M Sharifi an ce yana da wato gina helicopter a yanzu, wanda kuma duk cikin duniyar mawaƙa wato wannan jarumi Umar M Sharifi shine kaɗai ya sayi wato jirgin helicopter, amma wannan dinkin tace ne ba mu tabbatar ba. To mai sauraro kada ku mance Hamisu Breaker ya zo muku da wato sabon waƙoƙi, wanda an zo mun zo muku da sharhin wato wannan Hamisu Breaker da kuma wato M Sharifi da kuma auta waziri wanda kuke ji a yanzu, wanda Hamisu Breaker ya zama wato ɗaya daga cikin wato mawaƙan da ya fi kowane mawaƙi wanka, musamman na manyan kayan da yake kawo salon wato wanka na daban a jihar Kano ɗin. To mai sauraro kada ku mance sunan tashar mu Hausa 24 TV. Ku daure ku danna subscribe.